الصلاة والسلام على عبد الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. السلام عليكم mai saurare. Wannan waka nayi ta ne kan nuna martabar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato ma'ana masallacin Madina. Sako ne daga tafiyar Faiza Islamic Studio. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babbar gidan su mu'azzamin kama gigiwa, ya ma'aikin Allah ga kafar mu ga taka. Babbar gidan su mu'azzamin kama gigiwa, ya ma'aikin Allah ga kafar mu ga taka. Ni da sunan sarkin nan buwaye mai iko, wanda yan shekara yayi wata yayi mako. Tawakkali gun kamun ka bawa fifiko, lamarin ya kwabe In ka zara hannunka, wallahi lamarin ya kwabe. in ka zara hannunka, Gaskiya lamarin ya kwabe in ka zara hannunka. Babbar gidan su mu'azzamin kama gigiwa, ya ma'aikin Allah ga kafar mu ga taka. Ya Allah yi salati abun saman zanmu, wanda ya yi mana inuwa muke ta hutunmu, kuma wallahi shi ne rufin asirinmu, ba don shi ba. Da dole za mu sha duka, Annabu ba don shi ba. da dole za mu sha duka, Lallai ba don kai ba. da dole za mu sha duka. Babbar gidan su mu'azzamin kama gigiwa, ya ma'aikin Allah ga kafar mu ga taka. Haka yake dole sabbai cikin sanyo su, dan babu ran da zan daina ganin girman su. Akan muku tari ba su ganin wani a gaban su, da an taba shi mataki Take suke ɗauka, saboda an taba shi mataki. take suke ɗauka, Lallai da an taba shi mataki take suke ɗauka. Babbar gidan su mu'azzamin kama gigiwa, ya ma'aikin Allah ga kafar mu ga taka. Ali Muhammad mabubbugan dukan sirri, duk abin da ya tingina da ku zai tasiri. Duk inda suke tabbas wurin da alkhairi sharifai kun yi. Damuna uwar albarka, Wallahi sharifai kun yi. damuna uwar albarka, Lallai sharifai kun yi. damuna uwar albarka. Babbar gidan su mu'azzamin kama gigiwa, ya ma'aikin Allah ga kafar mu ga taka. Har waliyan Allah wanda suke kan duti, wasu na ɓoye wasu ga su ko akan titi. Ai da kaki su lamarin ka bayan seti, kuma kana mutuwa. A jahimu za a tado Malam ai kana mutuwa. a jahimu za a tado Tabbas kana mutuwa a jahimu za a tado ka. Babbar gidan su mu'azzamin kama gigiwa, ya ma'aikin Allah ga kafar mu ga taka. irin shana tijani ja gaban tafiya, da shauji lani da cija mai farar aniya, hada barhama mai binsa shi ba kam kiliya, zai ci tuwansa da miya. Kai har da masu ka, Zai ci tuwansa da miya. kai har da masu ka, Zai ci tuwansa da miya. kai har da masu ka. Babbar gidan su mu'azzamin kama gigiwa, ya ma'aikin Allah ga kafar mu ga taka. Kana na bulari ina kwana ina gajiya, kaji gwaraza wanda suka san hanya. Shin muna tare duk juyin da zai juya, ko ya ko daɗi. Babu ran da zan Wallahi barka, ko ya ko daɗi. babu ran da zan Lallai barka, ko ya ko daɗi. babu ran da zan barka. Babbar gidan su mu'azzamin kama gigiwa, ya ma'aikin Allah ga kafar mu ga taka. Gaisuwa na ƙare yanzu za na ɗau
jabba ina neman yan rakiya, ku zo mu je mu gidan aljanna a duniya can ne matsira. Ko daga ina aka koro ka? Wallahi can ne matsira. Ko daga ina aka koro ka? Can ne matsira. Ko daga ina aka koro ka? Babbar gidan su Mu'azzam in kama gigiwa, ya ma'aikin Allah ga kafar mu ga taka. Assalamu alaikum yan gida na annabta, Barhama ne daga Gombe ya zo shi baƙunta. Dan Allah sai da faɗi makice da ni ‘yan tani gumba banki na zo. So ka sauke kayan Sai da gumba banki na zo. So ka sauke kayan Sai da gumba banki na zo. So ka sauke kayan ka. Babbar gidan su Mu'azzam in kama gigiwa, ya ma'aikin Allah ga kafar mu ga taka. Wannan gida shine da kwata na addini, gidan da nan ne aka fara kera imani, gidan da ake gyara duka abin da ya yi muni, ko wuta ka shiga aljanna za su mai doka. wallahi ko wuta ka shiga Aljanna za su mai doka. ko wuta ka shiga Aljanna za su mai doka. Babbar gidan su Mu'azzam in kama gigiwa, ya ma'aikin Allah ga kafar mu ga taka. gidan da anan ne aka fara yin sallah, a da sun gyara ka sai ka ganka kayi kala. Nan ne gidan da ake yaya dukkanin matsalar ka ta kare. In faɗa hayar ganka, Matsalar ka ta kare. in faɗa hayar ganka, Matsalar ka ta kare. in faɗa hayar ganka. Babbar gidan su Mu'azzam in kama gigiwa, ya ma'aikin Allah ga kafar mu ga taka. Babbar gidan su Mu'azzam in kama gigiwa, ya ma'aikin Allah ga kafar mu ga taka. Wannan gida shine dausayi na aljanna, a cikinsa ne aka yi wayin alƙur'ana, a cikinsa ne aka yi rakwadin ɗin duk wata magana. Nan ne gidan da Nauyin mu duka ake ɗauka. wallahi nan ne gidan da Nauyin mu duka ake ɗauka. wallahi nan ne gidan da Nauyin mu duka ake ɗauka. Babbar gidan su Mu'azzam in kama gigiwa, ya ma'aikin Allah ga kafar mu ga taka. shine gida na ma'aiki wanda ya zauna, a cikin gidan ne shi da Allah suka yi magana. Duk wani alkhairi a gidan ga an ka gina, a cikin gidaje San ba gidan da ya kai ka. wallahi a cikin gidaje San ba gidan da ya kai ka. wallahi a cikin gidaje San ba gidan da ya kai ka. Babbar gidan su Mu'azzam in kama gigiwa, ya ma'aikin Allah ga kafar mu ga taka. a cikin gidan ne yake kwana yake tashi, a cikin gidan ne dukan harkokin shi, wanda ka samu a gidan liƙinsa bai tashi. Kai ƙoƙari In an bincika a samu ka. kai ƙoƙari In an bincika a samu ka. kai ƙoƙari In an bincika a samu ka. Babbar gidan su Mu'azzam in kama gigiwa, ya ma'aikin Allah ga kafar mu ga taka. wannan gida ba irin sauran gidaje ba ne, ya ɗara kowane gida komai da komai ne, a kowane gida kansa ce da shi kufayi ne, darajar gidan ga Ba sikelin da zai ɗauka. wallahi darajar gidan ga Ba sikelin da zai ɗauka. ai darajar gidan nan Ba sikelin
kafar mu ga taka. Sannan idan kai sallah raka'a ɗaya cikinsa sai ka maimaita irin ta dubu a waninsa. Sannan ladan zai zo ɗaya ka ji falalarsa. Ina so in koma ɗabaniyar darka, ina so in koma ɗabaniyar darka, ina so in koma ɗabaniyar darka. Babbar gidan su Mu'azzam in kama gigiwa, ya ma'aikin Allah ga kafar mu ga taka. Ya mai gida ka gajiyar da dukkanin kaunu, ya mai gida ba mai kinka sai bugun jinnu. Ya mai gida kai ne wajibu kai ne rukunu a cikin halitta. Ba inda babu sunanka, a cikin halitta. ba inda babu sunanka, Tabbas a cikin halitta ba inda babu sunanka. Babbar gidan su Mu'azzam in kama gigiwa, ya ma'aikin Allah ga kafar mu ga taka. Ya mai gida kai mini lamunin da ba kaidi, a cikin memory na a dinga downloadi. Kasa ayatul kursi ta mun gadi, ka amince mun. Ni in fake a bayanka, Aka amince mun. ni in fake a bayanka, Annabi ka amince mun. ni in fake a bayanka. Babbar gidan su Mu'azzam in kama gigiwa, ya ma'aikin Allah ga kafar mu ga taka. Ya mai gida dan gidan nan da na yi magana kansa, ya mai gida dan wanda suka rayu a cikinsa, ya mai gida dan katangar gidan da sauransa, ya mai gida dan tsawon gidan da fadinsa, ya mai gida dan aikin da kai a cikinsa, ya mai gida dan zaman da kai a cikinsa, ya mai gida dan ibadar da kai a cikinsa, kuma dan yar gidan dan mutunta dan 'ya'yansa, kuma dan saida Aisha da saida Hafsa, ya mai gida dan sassan gidan da filinsa, ya mai gida domin kwanciyar ka a cikinsa, ka amince mun. Dukunku ne a hagararka, Annabi ka amince kar mun. in gina son wani a filinka, Annabi ka amince mun. in ta ƙara gane sunanka, Annabi ka amince mun. ka sanar da ni asirinka, Annabi ka amince mun. ido ya dinga kallonka, Annabi ka amince mun. kunne ya dinga zuƙoka, Annabi ka amince mun. baki ya dinga burtsoka, Annabi ka amince mun. zuciya ta dinga begenka, Annabi ka amince mun. kullum in dinga hangoka, Annabi ka amince mun. kowane hali kar in manto ka, Annabi ka amince mun. akan komai in zaɓe ka, Annabi ka amince mun. kullum in zaɓi ƙaunar ka, Annabi ka amince mun. komai akan ka in yi shiga, Annabi ka amince mun. aka ƙara bani yardar ka, Annabi ka amince mun. ni rawa gaban ka in taka, Annabi ka amince mun. farko cikin sa begen ka, Annabi ka amince mun. dukan juyi a ganni a gaban ka, Annabi ka amince mun. a harka ka sanya albarka, Annabi ka amince mun. sannan ka sanya hannunka, Ka amince mun. ce barhama an baka. Babbar gidan su Mu'azzam in kama gigiwa, ya ma'aikin Allah ga kafar mu ga taka. Na zo wani ne gaisuwar fareti gidan kwamanda, ma'ana Sharif Rabi'u jiga agun Mahamuda. Mun tabbata shehi da ne gunka ajanda, duka abin da kake so. Walla Rabbu yayi maka, Duka abin da kake so. walla Rabbu yayi maka, Duka abin da kake so. walla Rabbu yayi maka. Babbar gidan su Mu'azzam in kama gigiwa, ya ma'aikin Allah ga kafar mu ga taka. تمد بحمد الله في هذا المناسبة ليس لي التعب إلا ضيق الوقت
ashkuruka bihaza sayyidan sadati barhama gombe la yastati'u laulaka barhama adam la yastati'u laulaka barhama da mandala la yastati'u laulaka babbar gidan su